Wannan ita ma wata hanya ce da muke yanka siket da falle ɗaya. Yanzu wannan fallen mu ne yadi 2 kenan muka cire shi. Za mu fara auna tsawon mai siket ɗin, mu ƙaddara a ce tsawon ta 40 ne ko 42. Yanzu ga shi nan na auna daidai tsawon, na yanke, na bar sewing allowance kamar inci 2 ko inci 2 da wani abu haka. Yawwa, yanzu wannan falle ɗaya ne gaba ɗaya. Ga shi nan zan ninka shi. Idan na ninka, inda yake a rabe shi zan bari a wurin zip, inda yake bakin shi a haɗe kuma shine zan yi gaban siket da shi. Zan sa na ƙasan wanda zan yi gefe-gefe, na ƙasan zan sa shi yafi yawa. Wannan zan sa kamar inci 4 sama, inci 9 ƙasa. Makin sai ku lissafa, na ma manta lissafin. So ga shi nan dai na ƙasan shi abin da ya baka sai ka yanka shi. Idan ka yanka, ga shi nan in ka gama yanke shi, wannan na saman shine za ka ajiye a gefe, da shi za ka yi tsakiyar siket ɗin. Wannan kuma da shi za ka yi gefe-gefen siket ɗin. Amma ku sani, idan fa mace jikinta ya wuce, kamar hips ɗinta ya wuce 20, to kar ma ka ce za ka kwatanta yi mata wannan siket ɗin. In ma ya kai 20, hips ɗin 40 kenan, kar ka yi mata wannan siket ɗin saboda zai yi mata kaɗan gaskiya. So wannan hanya ce, yana buɗewa sannan kuma gaskiya ba shi da cin yadi. Yawwa, ga shi nan yanzu wannan na raba shi biyu, na auna sama inci 8, ƙasa inci 12, zai ba mu inci 20 kenan gaba ɗaya. Yawwa, so wancan shi kuma da muka ajiye zai zama inci 16 kenan ko, tunda wannan inci 20 ne. Haka ne, kun san abin lissafin mantawa ake yi. Yanzu ga shi nan za ku ga na raba shi biyu, sama ya tsuke, ƙasa ya faɗi. To wannan da shi zan cire gefe-gefen. Yanzu zan auna measurement ɗina na hips da waistline da hips line da knee line. Wa'innan measurement guda 3 suna da matuƙar amfani. Waistline shine wancan saman siket ɗin, nan kuma hips line, sai knee line zan auna. Yanzu ga shi nan zan fara nan daga inci 3.5, sai na sa faɗin measurement ɗin siket ɗin, sai na ƙara inci kamar 3, ko na dai sa sewing allowance yanda dai nake buƙata, in dai ya bani abin da nake so. Yawwa, yanzu ga shi nan ya bani har da ƙarin kusan inci 2.5 ma. Yanzu ga shi nan na yanka, sai na ɗauko na gefe-gefen wanda zan yi tsakiyan da shi kenan. Ga shi nan wannan shine zan yi tsakiya da shi. Dama na faɗa muku nan sama na sa inci 4, wanda shine tsakiyan gaba kenan. Shi kuma wanda za mu yi baya da shi, za ku ga zai zo mana da, zan sa kamar inci 5.5, zai zo mana da wurin zip line kenan, wurin allowance ɗin zip. Yanzu ga shi nan na auna knee line ɗinmu, zan fitar da shi straight, sai ku sa ruler. Yawwa, sai ku daidaita wannan inci 9 da kuka sa, ko kuma abin da ya da ƙasan ya baku, sai ku daidaita, ku ɗora rulan ku zana. Idan kuka zana kuka fitar, ga shi nan za ku ga zan ɗora shi yanda zai fita. Yawwa, in kuka gama zanawa, sai ku sa almakashin ku yanke. Idan kuka yanke, kun ga kun fitar da na gaba kenan, saura na baya ko tsakiyan baya. To wannan ga shi nan sai ka ɗauko shi ka juya, sai ka ɗora, shine zai baka tsakiyan bayan kenan. Ga shi nan wurin space ɗin wurin zip, za ku ga ya fita kamar inci 1 ko inci 1.5. Ga shi nan shine zai maka zip allowance. Wannan shine 6 pieces siket. So idan mutum bai damu da cewa sai ya buɗe ba, sannan kuma kana so yadin ka ya ishe ka, wannan ita ce hanya mai sauƙi da za ka yi 6 pieces siket da falle ɗaya kuma ya buɗe.